تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha Muhammad. Na kasance ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta mai albarka Alƙawarir Academy. Alhamdulillahi, da farko ina so miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa ɗaya daga cikin ɗaliban farko na wannan makaranta mai albarka, ya kuma ba mu tsawon rai har zuwa ƙarshen karatunmu. Alhamdulillahi. Sannan ina so miƙa godiya ta ga waɗanda suka kafa wannan makaranta mai albarka da kuma malumanmu, don a gaskiya mun amfana daga cikin ilimin da Allah ya arzurta ku da shi. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Alhamdulillahi, mun fara wannan makaranta tun daga aji 1 har zuwa aji 3. Ba shakka mun kwashi ilimi, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ilimin bai tsaya daga ilimin addini kaɗai ba, har da ilimin zamani, don mun koyi graphic design, yadda za mu yi designing mu isar da saƙon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fa'idojin surorin alƙur'ani, mu ƙayatar shi yadda mutum zai ji daɗin karatu ya amfana. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana mata, yanzu karatu ya yi araha, kana cikin gidanka za ka nemi ilimi. Alhamdulillahi, muna da makarantu da yawa a kafofin sada zumunta, sai dai idan baka so ba. Ina kira ga 'yan uwana mata da mu yi ƙoƙari mu ma mu shiga wannan makaranta mai albarka don mu amfana kamar yadda mu ma muka amfana, mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ɗauki hanyar neman ilimi to Allah zai sauƙaƙa mishi hanyar shiga aljanna. Allah ya sa mu amfana da juna, mu ƙaru ga baki ɗaya. مع السلامة. تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى